Yadda zaka yi applying tint permit na mota daga nan zuwa karshen watan nan. A gurguje yanzu zan nuna muku yadda zaka yi applying daki na tint permit din mota a cikin wayarka tare da ka je wani ofishin 'yan sanda ba ko ka wahalar da kanka. Kana zaune a gida zaka yi shi. Da farko ka shiga wannan website din posaf.gov.ng. Wannan gashin na rubuta muku akwai. In ya bude maka a browser ka zaka danna login sannan ka shiga sign up. Idan baka taba yi ba zaka selecting ka cike da number ɗinka ko kai selecting corporate user amma shi da tin number zaka cike. Sai ka danna proceed inda zai kai ka gaba. Idan dama can kana da account sai kai login da email ɗin da password ɗinka. Sai maka zaka zo ka shiga kai selecting na option ɗin tinted glass permit service. Nan kenan inda nake nuna muku. A inda kamar yadda kuke gani zaka cike duk personal details ɗinka, abubuwanka, medical reports, details ɗin motarka, komai da komai ka bi nan gurin gaba ɗaya ka cike duk abin da ya kamata. Duk wani document da aka buƙaci kasa daga nan idan ka gama zaka zo ka danna proceed shine zai kai ka inda zaka biya kuɗi daga nan kuma zaka bi duk wasu matakai da suka gaya maka na biyan kuɗi idan ka gama biya shikenan daga nan za a kira ka zuwa ofishin state CID mafi kusa da kai a duk jihar da kake a ko ina da kake a faɗin Najeriya. Ofishin state CID da ya fi kusa da kai nan za a gayyace ka dan a zo a tabbatar da motarka da kuma physical verification kai da ka cike kai ne motar da ka cike da bayanan da ka bayar duk haka suke in aka gama wannan. So duk bayan ka gama wannan abin sannan kuma za a generating unique number. Wannan unique number da ita za a amfani idan ka je state CID a processing abinka. Dan haka daga nan zaka dinga tracking ka ga abin ka yake tafiya a cikin website din gashi nan inda zaka dinga gani daga zarar an yi approving ɗinsa za su turo maka shi a cikin email inda zaka yi printing ɗinsa ka ajiye a cikin motarka ka dinga yawo da abinka. Baka da matsala kai tin permit wanda dokan Najeriya ta baka dama ka yi shi legal one daga kai sai 'yan sanda ba wani tsakani ba wanda ya ma cuwa-cuwa. Yawwa shikenan yana sauka email ɗinka za ka yi downloading ɗin shi kai printing ɗin shi shikenan baka da matsala. Kar ka manta kai sharing wa duk wanda ya kamata ya gani. Assalamu alaikum.